Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasharmu ta Hasumiya TV, tashar da ba za ta gajiya ba wurin kawo maku shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Idan masu sauraro ba su manta ba, a satin da ya gabata mun gabatar da shiri a kan matsalar inzali, inda babban masani na matsalolin aure da mata ɗin nan wato Dr. Muhammad Asas ya warware mana zare da abawa, inda muka shiga cikin kogin ilimin shi muka yi ninƙaya, muka samu abubuwa da dama wanda suka danganci wato ɗaukewar sha'awa. To a yau ga shi mun sake dawowa tare da shi cikakken masanin namu wato Dr. Asas. Dakta barka da shigowa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A yau tambayar tamu ita ce, Assalamu alaikum Malam, da fatan kuna lafiya. Don Allah me ke kawo matsalar ɗaukewar sha'awa? An ce min infection ne, amma na sha magani ba ta dawo ba. To bismillah Dakta. Assalatu wassalamu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan haka na ji wannan tambayar kuma insha Allahu amsoshin dai ba su wuce guda uku. A cikin kuma guda ukun kowacce za ta iya zama tana da harshe. Na farko, idan mai ɗauke da irin wannan cutar, don kai tsaye ba za mu kira ta da cuta ba har sai mun fasalta ta gida-gida. Wacce take tambayar idan ta je gidan da take, to nan za ta gane ga kalar cutar da take tare da ita ko kuma damuwa. Domin damuwa ita kanta tana ɗauke sha'awa. Bayan nan kuma shi kanshi infection kamar yadda ake magana shi ma yana ɗauke sha'awa. To amma shi infection yana jin magani. Sai dai hanyoyin magance shi ne wasu sun sani wasu kuma ba su sani ba. Yauwa. Hanyoyin magance infection suna da dogon lokaci domin shi bai kama ka take ya nuna ya kama ka. Sai ya gama samun rassa, ya gama zuba rassan shi a duk inda ya kamata a ce ya shiga. To idan ya yi ma wannan, to sai fara nuna ma cewa ga alamun shi. Wata alamar jin ƙaiƙayi, wata alamar fitar ruwa, wata alama idan ana saduwa da ita ta riƙa jin zafi. To waɗannan alamun suna kama da kuma na namijin dare. Shi namijin dare aljani wanda galibi shi ya fi rinjaye, shi ma yana haddasa cutar. Ba wai sanyi ba ne kawai, shi sanyi zai zo ya kama ka. A'a, shi aljanin yana iya zuwa ya mu'amalantu da ke daga nan sai ya saka maki cuta. Yauwa. To hanyoyin da za ki gane aljani ne ke hana ki jin wannan sha'awa ko kuwa cutar infection ne, hanyoyin guda uku ne. Na farko, idan kina jin ƙaiƙayi, kina sosawa, kina jin daɗi, bayan kin gama jin daɗin kuma sai ya zamanto bala'in zafi wurin duk ya talɓe kamar irin an sa maki wuta ko kin ƙone. Ba wata ba wani, wannan aljani ne. Ko kuma kawai ki ji irin an soki gabanki, ko kuma wani lokaci ki ji kina jin shauƙi, matsananciyar sha'awa kamar ki mutu. Kina Allah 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 mijinki ya dawo, da ya dawo sai ki ji bala'i yana ma tunkarar ki, ki ji baya ki son ya kusance ki ko ya taɓa ki like haka dai. Kin gane? To wannan matsalar ta jinnu ce. Hanyoyin da ake haɗuwa da shi, shi kanshi zai iya haɗuwa da ke shi kaɗai. Za a iya kuma a turo maki shi ta ko hanyar misali ƙila tsohon saurayinki an kasa shi, ko kuma muguwar kishiya wacce ba ta so ki aurar mata miji, ko kuma dai wani silai. Duk da dai cewa kamar wancan lokacin mun yi magana cewa ana iya sai maki ko kuma ke ki sai ma kanki. Kamar yadda na yi bayani, zubar da ruwan zafi, tafasassu da kuma yin shara tsakiyar rana da last evening yauwa, ko kuma wata shiga wacce misali kina kwance za ki rufe ɗaki ki ce ai ke kaɗai ce ki zindar ki kwanta. Kuma aljani yana nan Yauwa. To saboda idan kika zamanto kin yi wannan matsalar, to daga nan sai wannan cutar sai ta kama ki. Domin misali idan kai duba wannan saduwar da ake yin mafarki ana yi ba da gaske ne.
To duk sanda jinsin aljani ya zo ya sadu da jinsin ɗan adam ko ba komai dai za ki kamu da cuta. Sannan kuma a wurin fitsari ma za ki iya ɗauko cutar infection ɗin da shi aljani namijin dare. Dan ba zan manta ba kwana-kwanan nan wata ta zo take ce min kaji na sha magani amma bai yi ba. To kai tsaye na ce to bari mu bincike mu gani, da muka bincika sai muka gane cewa fitsari ta yi inda wacce take da cutar namijin daren bayan ya gama saduwa da ita sai ta zo tana jin fitsari. Sai ta je ta yi fitsari ita kuma wannan sai ta zo makaranta, 'yan makaranta ne, sai ta zo ta yi fitsari a sama inda ta yi fitsari, daga nan ita ma sai ta ɗauki cutar wannan wacce aljani ya saka mata ita ma ta ɗauka. To in na fahimta kamar yadda ake cewa ana kamuwa da ita wannan cutar ta wurin fitsari, wato yana nufin kenan ita mai irin wannan aljanin idan ta zo ta yi fitsari a wurin, wata kuma ta zo ta yi a wurin, shine a wannan cuta za ta shige ta, aljanin zai shige ta sai a ce kuma infection, kenan dai duk magana ce ta iska, magana Ko infection. da aljanin bai shige ta ba ai ya saka mata cuta. Ita kuma cutar ta sake ta a nan. Ita kuma ta zo ta ɗauki cutar da ta fito daga jikin aljanin ta shiga cikin jinsin 'yan uwan wannan wacce aljanin ya sadu da ita, ita kuma ta zo ta ɗauka ta sillar dalilin fitsari. Shi ya sanya muka ba da hanyoyin da za ki yi fitsari don kariyar kanki. Idan kika sanya hannu kika buɗe hannunki na hagu, fitsarin ya riƙa dira a kan hannunki na hagu. To daga nan idan ya gama zuba sai ki fara wanke hannun sai ki tsaftace kanki. Ina ga Allah kariya daga aljanin kenan yawwa. akai haka. To sannan kuma akwai addu'o'in shiga kewaye kamar ga su nan a cikin Hisnul Muslim, ko ma baki iya komai ba ki yi a'uziyya ki shiga domin kariya daga cuta da kuma shaiɗanin aljanu. Bayan nan akwai yadda aka koyar yawwa. da za a yi da kuma salon ma yadda mutum zai shiga kewaye. Wa'innan in lokaci ya bamu wani lokaci za mu zo mu fito da addu'o'in kare kai da magungunan da ya kamata mutum ya yi amfani da su domin ya kare kanshi. Da muna da ƙarancin lokaci, saboda haka za mu iya sa lokacin da za mu saki wa'innan abubuwan in sha Allahu. To alhamdulillah, duk da dai ƙarancin lokaci, a bisa bayanan da kai kusan wato duk matsalar aljannu ita ke haifar da ita wannan matsala ta infection. To amma misali kaman idan mutum na fama da ita wannan matsala ta ita ɗaukewar sha'awa amma bai jin wannan zafi ko wasu alamu, shi ma duk aljanin ne ko mene ne? Dole dai a cikin wannan alamun za ki iya ganin ko kin cika yawan jin kasala ko kuma hakan nan ruwa ya zuba daga gabanki, ba na cutar infection ɗin ba, ba zuban ba abin ga, to wannan shi ma aljanin ne sanadiyyar sanya. Za ki ji wata na cewa ai ni na sha maganin mata baya yi mani kaza. Ki kula ki gani duk lokacin da mijinki ya zo zai kusance ki, duk sha'awar da kike ji da kin je kin yi fitsari shi kenan kin zubar da sha'awarki can a can. Lalle ba za ki samu abin da kike so ba wurin miji. Ke ko ba ki da cutar infection ko ba ki da cutar aljani, muddin kika zo za ki sadu da mijinki kika je kika yi fitsari, to a wannan lokacin ba za ki samu sha'awa ba. Because saboda ko wurin wanki abin kin wanke abubuwa ko kuma makamancin haka nan, amma dai a wannan lokacin sha'awar za ta ɗauke. Na'am, to kenan duk dai wadda ke fama da irin wannan matsalai dole za a samu wannan alama tare da ita. Zai zamana cewa ko tana jin wannan zafi ko tana in ta je fitsari da ta yi shi kenan za ta daina jin sha'awa. Tabbas kowacce idan har ta kasance a wannan, kowace mace in za ka tambaye ta za ta iya kasancewa haka a likitance ko a musulunce ko a gargajiyance, da ta ji yin fitsari wannan jal ɗin nan da ya zuba bayan ta gama fitsari ta wanke shi kenan ta wanke duk wasu abubuwa wanda za a ce ta same su a wurin lokacin da ake buƙatar a kwanta da ita. Saboda idan ba ka manta ba ai kamar misali su ma matan suna da matsala wacce za ka ga ba a ce ta yawaita wasa da mijinta ba. Bayan ta san ƙila a lokacin bai da lafiya ko yana tare da cutar sanyin ko kuma makamancin haka ko wata damuwa, misali ya je ya yi aiki ya gaji ta zo ta tsawaita wasanni da shi. A nan wuraren kuma da aka ce nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anni shi'tum, ana nufin matayenku gonakinku ku shiga ta inda kuke so, ta ina. Akwai kuma hadisi wanda yake cewa in za ku sadu da matayenku ku
aika ɗan aike. To wannan ɗan aiken waye ba wani abin da ake nufi illa baya ga ka fito da wasu abubuwa salo-salo kai ka san yanayin yadda matarka take jin sha'awarka sai ka sanya mata jin sha'awar daga nan har ya zamanto ka kai matakin da kuke so ku kai. To amma ita sai ta tsawaita wasanni idan ta tsawaita wasanni to shi ya yi releasing to ta yaya za a iya gamsar da ke? In dai ya yi inzali kin ga ba magana ya gamsar da ke tunda. Masu saurare duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na tambayoyin ma'aurata, inda muka tattauna akan matsalar infection. A nan ne wato Dr. Muhammad Asas, masani a ɓangaren mata da kuma ma'aurata, ya warware mana zare da abawa game da abin da ke kawo ita wannan matsala ta infection. Insha Allahu sati mai kamawa za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma sai dai mai saurare kada ya manta ya danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Hasumiya TV.